mara mishi baya a siyasar Najeriya akwai maslaha addini. Maslaha addini ita take sanya muke goyon bayan domin ba shi ɗaya ne gwamna ba a Najeriya. Gwamna nawa muka shiga jihar shi muna wa'azi ko ya ce a gaishe ku babu. Saboda haka wannan na cikin hujja da ya sa muke mutunta shi. Wani abun da ya bani mamaki na haɗu da shi shekaran jiya yan gaske na Faransa a Abuja. An gayyace ni don in karɓa wasu tambayoyi a kan Najeriya da gwamnatin Faransa ta aiko. Na gama wasan kusan awa biyu zuwa uku na fitowa sai dai ga ma'aikata. Sai suka tare ni suka ce mai gwamnan muna cikin inda ka fito nan. Da yi hakuri ya fito ku gaisa sai ni ce gwamnan ina suka ce gwamnan Kano ni ce wallahi bai sani ya zai in tsaya in zo ga mutum suka ce yi hakuri bari dai dan yi hakuri dai the next 3 to 4 minutes da ya fito dama ne mutum na nima mai girman kai shi ga dama sai zuwa wurin mota shi don in tarwade shi in gani. Protocol na cewa da mobile in je kusa da mota ni ce no! Da Abdullahi Turai muna tare da zai ce bari in gani. Wallahi sai ya buɗe motar shi ya sauko. Ya zo ya tattako ya zo inda nake kowa na gani a duniya muka yi musafiha da ladabi yake bani. Da mutunci wallahi. Sai na ce mishi a madadin Sheikh Abdullahi Balalo da Sheikh Kabiru Gobe ka mutunta kungiyar mu ta Izala ta Najeriya muna muku godiya saboda ɗauko Dr. Abdullahi Pakistan ka ba shi ciyaman na ma'aikata alhaji ba shi ka ba wannan kujera ba wannan kujera muka ba ka ba mu gaba daya kuma ka mutunta mu da addinin mu Allah ya ma albarka. Allah ya ce mini Abdullahi ɗan mutumin kirki ɗan mutumin kirki wannan mutumin kirki ne ai to wannan shi ne mintuka da na yi da shi sai muka wuce mutanen Kano ku yi hakuri tun muna ƙananan yara mun yi gwagwarmaya da sojojin Najeriya ba bari mu bai ba kuna ga a wasu hazo bai zo ba baki na nan dara duk mutumin da yake cin mutuncin malaman addini musamman ahalin suna ba zai zama lafiya daga ɗinne hoto za a yi daji za a yi gaji wani abin fata kai ce mun yi lancin da shugaba Abdullahi Balalo a Zamfara muka yi ma mutane lancin gina musu masallacin juma'a da islamiyya da makarantar marayu ko ɗakin taro na marayu tare da su ce Kabiru Gombe muka yi wannan taro. Gwamnan da ya halarci wannan taro shi ne Abdulaziz Yari ya hau mimbari ya ɗauko kuɗi ya ce duk wanda zai ba addini taimako kan ya yi alkawarin ƙarya. Ya kawo kuɗin shi ya ba su wa ƙasa don ba awa Allah alkawarin ƙarya. Domin kuɗin da ya kawo sai aka yi hoto sai aka kashe murya. Sai aka dinga tazarwa da gano na rike da kuɗi kuɗin da kuma haifa na shi fara da wani ba na wana ubani kuɗi ne na ranci masallaci yaushe ne yan Najeriya ke sakin lokacin da aka fitar da kuɗi don aikin addini wannan ne ya bani mamaki darasi na yau cikin 15 minutes ina so in ja hankalin yan Najeriya cewa akwai wata matsala da muka ɗauke ta banza a wurin Allah ba banza ba ce kuma tana cikin jarabobin da muke samu a Najeriya. Tana cikin matsalolin da muke fuskanta a Najeriya. Shi ne rashin tsare alkawari. Rashin tsare alkawari ga manyan wani Najeriya, rashin tsare alkawari ga 'yan siyasa wani Najeriya, rashin tsare alkawari ga individual dukkanin Najeriya mun ɗauki ɗabi'a ta mai da ƙasar